baiti ne dan Allah da bakin ka sadaukar da shi saboda alfarmin wannan taron mai waka. Garkama wandan karfe na zamo, wani kirari na ne dan damo. Ce na sa rigar aro suke bi na wacce na gada ma sai na ciro. Kuma ina in kirkiro abin yake in zakuro, ko na laɓe kai in takuro, ina kallo su shiga riga ta su yi zanzaro, sai suka ce hanya ta na baro, ko na diro ko kuma in gangaro. Na riga Allah bin dogaro, suna kallo yadda irin shuka ta ke tsiro. Ku buɗa gargaman na gaske ne. Bu Allah kowa ya samu guri ya zauna. Sani abu dokar taro da Allah a samu guri a zauna mai waɗa. Sani ya minuwa. Sani ya minuwa mu samu guda ɗaya. Sai daga kun haɗu kun aiwata abin da ya kamata ba tare da kun bambanta cewa au wannan dan can group ne wannan dan can group, kawai in dai tafiya ta ne kukan zama ɗaya a kanta. Hakika wannan ba abin ba karamin abin farin ciki bane a gare ni, wanda ni ma hakan yana sa kuna daɗa zama a zuciyata kamar yadda na yi alkawari ba za ku manta a zuciyata ba har abada insha Allah. Ina muku godiya maza da mata bisa lokacinku da kuke bayarwa akan duk abin da ya taso na. Ƙiƙa ni dai ba abin da zan ce muku sai Allah ya sa. Muna yinwa al'umma kalubale iri daban-daban wanda ba za mu iya mun fahimci daban-daban wanda ba za mu iya misalta wani irin kalubale jama'a suka fahimta ba. Wai mai waka na ji ka ce da ka ji bako da sallamar lalle ba mugu ba ne. To dai jama'a suna ta ihu in ne haka sai in ji an ce garka mu sai rasa waya ina aka yi. In ne nan sai in ji an ce garka.